Dan majalisa, dan majalisa, dan majalisa ne, dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa guga ya hanawa. Dan adam ba a iya mai ko an yi mamuwa da dan majalisa. Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu furji. Ku yi haƙuri ku bigi kirji, da abin da baki tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa dan majalisa. Ai ba zai fito ba wannan bawan Allah? Allah ku daga kafa dan majalisa. Ai yau, ai sai fa ya ji zancen. Yauwa, amma da asala. Gara da ka fito dama na kusa saura ka dan fada. Akan ban gane akan ni ba. Wai kai me yasa kullun sai an ma dara kake fuskanta? Tun yaushe nake maka alamun san da nake maka kai ni fa na riga fa sahura cewa ina son ka. Kan ma kaga wai ta gaya maka a'a ni ce a gabanta. Saboda na riga ta son ka kake kallo na. Kuma in ka sani ka huta in baka sani ba suna na Reza. Ka san ku duk uban da ya zo min da ganganci yankarsa zan yi. yanzu dan Allah Reza daman duk abin kiran da kike taimin kenan yanzu kudirinki na baya har yanzu baki janye shi ba ki sani fa auren mu fa ni da Sahura fa ya kusa. Wace Sahura? Ina da rai ina numfashi. Gaya min kake zaka auri Sahura ina da rai ban mutu ba ina gaban ka? To bari ka ji in faɗa maka. Idan ka sani ka huta, idan kuma baka sani ba ina mai sanar da kai. Ni san ka nake kuma auren ka nake sanyi. Kuma ko kana so za a yi ko ba ka so ma za a yi. Magana auren ka da Sahura ta riga ta lalace daga yau daga yanzu. Amma kaga dama ka sauke. In kwa kaki dama suna na Reza. Kaga ko duk wanda zai taka rawar ganin damuna daidai nake da yankarsa. Kai yaya tunaninka? Idan naga kuma Sahuran nan kawai kice. Duk kuma wannan shirye-shiryen ma bikin nan namu da za a yi. Naga kece kuma kirjin biki kece jagaba. Amma kuma yanzu kuma ya za kike zuwa min da haka? Kudirinki na can baya yanzu kuma kike dawowa da shi. Au, dan ni ce jagaba? Dan ni ce kirjin biki? To boye mata ne ban gaya mata ba, kuma ba dan ina tsoronta ba. Ruwanka ne ka gaya mata, ruwanka ne kada ka gaya mata, amma ni dai ina son ka kuma sai na aure ka. Sahuraran ta san ina son ka ba damu na zai ba. Abinda nake so da kai ka karbi soyayya ta, ko in janyo maka tashin hankalin da sai ka bar garin nan da kafarka ko masu garin su kore ka. Kaga ka shiga tarko na kenan. Amma Reza kin ban mamaki. Ayo baka ji sunana ba? Ai baka gama mamaki ba. Har sai ka iya dane za ka yi mamaki dan da kafarka za ka bar garin nan ko ku a kore ka. Ɗayan biyu fa sai ayi. Amma Reza kina bani mamaki. Ai baka ga komai ba ma. Ba za ka taɓa tashi shan mamaki ba sai na gingimo maka jarabar da za ta sa a kore ka a cikin garin. Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba. Kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba. Yaƙi da gaskiya. Yanzu lokacin cin ɗan jinjimi yayi. Bishiyar da ɗan jinjimin zai sauka an ɗora garwa a kai. Ana ɗoka garwa sai ɗan jinjimin ya tashi to mai dabara. Ba dan al'umma suke ba. Mai girma ciyama, kuma shugabannin jam'iyya ne. Mun san sako da loko. Duk wani abin da yake faruwa tsakanin mata da matasa, mun riga mun san shi. Kawai abun mafita a nan ita ce kwaya ɗaya. A yi wa honorable magana, Iro Makale ya fidda kuɗi, a je a raba wa mata da matasa a fito a yi abin da duk za a yi. Shi ya kawai abin da ya dace a yi kenan. Wannan gaskiya ne woman leader. Haruna, gaskiya naira ɗaya ta ba za ta shiga cikin wannan abu. Domin shi honorable Makale shi ya san daɗin kujerar kuma ya fi mu sanin daɗin kuɗi. Saboda haka shi zai ɗauki nauyin kansa da kansa. Youth leader, you don't try be that. Kai kokari, amma me, I no go spend a single kobo for this movement. Single kobo, I no go spend that. A penny, I go spend penny for this. Kai, bagwarin banza bagwarin wofi ba na ce maka idan ina magana ka daina samun baki ba. So no zan gaya maka. Nami bi bagwari. Ai gaskiya sai. I don't go. Ni dan jaha ne. Na iya Hausa sosai. Kuma you no go spend me, you no go stop me from saying what is in my mind. A'a Haruna. Ai abin da sai sa faɗa gaskiya yi faɗa. Kai ne tunda ka riga kai, ai an riga an wuce wajen.
Kawai a bar maganan. Zance ya riga ya wuce me kuma abin ihu da surutu a cikin sa. My ra'ayi you no go wannan bazancan banza ake. Muna yin magana sai mu rika tufka abu kuna warwarewa. Ba zai yi wannan munafurci ne. Wani irin abu ne kuke yi saboda Allah haka? Ni ba za yi irin wannan abin da ni ba. Men go with Chama. Ye person. Dama ƙarya ne. Na lie the lie now. Ba abin da yayi ƙarya ne. You no sabi anything. Ni dai sisi na ba zan sa a cikin wannan harkar. Mr. Chama. Shi wannan rabal shi ya san daɗin kujerar. Shi zai sa kuɗin sa. Shikenan. Kun ga wannan shugaban matasan sai mun ɗau mataki a kansa. Sosai kuwa. Wai ya za a yi da shi ne mani? Dan na ga canza shi zami. Kawai canza shi zami. Daidai. Silas, je ka ce mana honorable ka ce masa muna nan muna jiran sa. Rabu da shi. Je ka ce muna nan muna. Na bi benin me. Sorry. Je ka ce muna nan muna jiran shi. Sorry. Ba ka son Amma ba ni zan tambaye shi kuɗi ba. Kar ka damu. In ya fito ni zan tambaye shi. Kana son kuɗi ya tsoro, Silas? Kin ga wannan yara? Idan ba mu ɗauki mataki a kansa. Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da dariya ai ruwa ba za su riƙe ba, yaƙi da gaskiya ɗan mutum ba zai nasara ba, ka riƙe ta alamai kiya ba sa cimma ba, kaɗan majalisa ya fita ya yi wa makiya ba zata, ko gan shiga shi na ɗan majalisa ɗan matsatana ɗan majalisa mai takama da Allah ɗan majalisa ja da kai an barka ɗan majalisa majalisa ɗan majalisa ɗan majalisa ne ɗan majalisa ɗan majalisa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ko kuma dai haba mun rabu. Barka kuma da kanka? Wallahi ya ga ya kokari haba mun rabu. Haba idan nore suke ga mana ba daidai ba. Haba mun rabu. Ya za a yi a ce kamar kai ka su kuya a nan wajen kana wanki. Wannan ai abun kunya ne. To Malam Ali, mai kuma abun kunya. Takarar nan bace a kai an tsayar da idan ma kuma yanzu an zo an yi zaben ba lalle ne ka ja mana bala'i da wannan furcin bakin na Yanzu kuma kawai a bakin ɗin amma suka amsa ba me kenan? Faɗa musu gaskiya. Me kake so to kenan? Faɗa musu gaskiya Abbas. To abu na gaba muna da abubuwa a gaban da ya kamata yi mu shirya mutum da abin da zai. Shi ke rabin rabin. Abin da ya kawo magana ɗaya ce zo. Da farko dai ga wannan babban waya ce na kawo maka. Ka dinga hawa kana duba net domin ka dinga ganin abubuwan da suke wakana a kai. Amin. Sannan magana ta biyu ita ce muna so mu shaida muka cewa Alhaji mai ya kira mu cewar mu je mu karɓi babban mota domin mu dinga yawon gangamin takarar zaben ka. Allah mai iko amma na ji daɗin wannan yunkurin na kuma na na gode sosai Abbas. Allah ya saka da alkai. Abu na gaba yanzu za mu je mu ɗebi matasa da mota mu je cikin gari ko ina mu liƙe fastocinka da yaɗa manufa yanzu abinda nake so kawai ka ajiye wankin nan yanzu kawai ka shirya ka zo mu je mu yi wannan mu aiwatar da wannan. Amma na gode fa kiran zan shiga shirya. Na gode. Honorable. Na gode. Kare lafiya honorable. Alhamdulillah. Ai hankalinsa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki yana tunawa halin mutunci da na zauna na ga cikin garin zuwa wallahi malam ka san in gidan tsahara ya yi hatsari shi ne da na tafi fa na ga musu ta kofar gidan na ta ai abin kunya bari in shiga na ba shi ka san yaron nan ya ga wani da wallahi kai Laraba.
Allah ya bashi lafiya. Ni ma nan gaggawa nake in tafi ƙauye. In je in san da gona ta takwazalai in sayar. Saboda a zo a ɗan tarkata ɗan kuɗi a ba yara nan a cigaba da hadin siyasar nan. Kin san ba za mu tsaya wa su shugabannin jam'iyya ido ba. A zo a ce su kaɗai za su yi ta fama wannan hidima. Mu ma ya kamata mu da nuna namu nauyin. Shi ne je da sani da gona ta a kasuwa in an samu mai sai in karɓa kuɗin. To a bari a cigaba da samu. Malam, tunda ni ma ga na mota da tafi ni ma da ba sai ka ga wa kawo ba dan abin da yake a hannun ka ta mu hada ba ai ba haka kin san dalili ni ma ba zuwa zan wajen dangin na waɗanci kowa ya kawo gudu lura a'a kadara ta zan je in saida in samu abin in zo in bashi ai in muka ce dangi su karo su kawo in kowa ya bayar to fa in Allah ya bada nasara to kashin mu ya bushe to duk dangin nan kwatuwa dai a zo nan kowa ya zo da bukatunsa a ce sai a masa in ba a masa ba kuma a yi mana zagi har da mutukon shekara kin gani cikin koga bai dace ba ya kamata dai yanzu ni idan da je na san da gona in an samu mai sai in karbo kuɗi in ba a samu ba dai ina jira na tabbatar da a kawo dan ba biya wajen sai ya hendo idan gaida su kawo naki gaida su ya hendo su kuma su ci gaba su samu dangi a ci gaba da wayar musu da kai in zaɓe ya zo a daɗi jam'iyyar GP yau ba sai ki ba ya ga kowane ɗan bugun ne ke zai an fara farɗar gyaɗa idan da ga san wannan baki na kin samu gyaɗa baki mata da kyau Allah ku daga kafa dan majalisa dan majalisa dan majalisa dan majalisa dan majalisa ya lafiya ma Allah ya sa Allah ya tsare Allah ya kiyaye a gaida su to za su ya ba sa cimma ba ga dan majalisa to a da farko dai assalamu alaikum ina ba mai girma memba hakuri mun zo ma gida cikin gaggawa ba tare da sanar da kai ba duk da dai na san mai girma memba wannan abun ba bako bane a wajensa dalilin zuwan mu shine muna sanar da mai girma memba rashin cin zaɓe da muke yi a wannan duk da dai mai girma memba ya san siyasar wannan yanki yanda take to shine muka zo mu sanar da kai domin a san mafita domin mu ci zaɓe wannan kara shine dalilin zuwan mu na ji bayanan karan kai da yanzu menene abu yi to mai girma memba kowane lokaci mun je mun zauna da kakus chairman sai ya ringa cewa yanzu siyasa ana yin ta ba don kuɗi ba ana yin ta don a gina al'umma ana yin ta don a yi kaza don a yi gina al'umma to kuma yanzu al'umma yanzu ba irin na da ba ko ba haka bane ba yawwa amma sai nake ganin kaman bayanan da kakus chairman yake gaya muku magana ce ta gaskiya saboda idan ka duba shahararrun 'yan siyasan duniya da suka shuhura a baya kamar irin su Mahatma Gandhi na kasar India akwai na kasar Rasha sannan akwai Tafawa Balewa na Najeriya akwai kuma uwa uba Nelson Mandela na Afirka ta Kudu idan ka duba waɗannan shugabannin gaba ɗaya in ka duba waɗannan mutanen sun yi siyasa sun yi mulki sun kyautata al'umma ba su gina kansu ba ba su tara kansu komai ba amma sun gina al'umma in ka duba waɗannan mutanen har yau ba su fita daga zukatan al'umma ba me dalili saboda har yanzu wannan mutuncin nan nasu da darajarsu tana nan a zukatan al'umma amma yanzu in ka duba shugabanninmu na yanzu daga shekarar farko zuwa na biyu za ka ji al'umma sun fara kuka da su masu yaban nasu a da za su zo su dawo kuma su suke zagin su me dalili saboda rashin kyautatawa ashe mai girma memba masanin tarihi ne na tura mai girma memba wannan ada kenan yanzu mai girma memba na da wani ma ya mutu daga rediyo ba abin da ya bari ko ba haka bane ba to siyasar ta canza mai girma memba har in muna so mu ci zaɓe yanzu
to wannan tarihi ba namu bane ba, ko ba haka bane ba. A fito da kayan aiki a ga aiki a ƙasa. Amma mai girma memba 'yan siyasan baya wani ma daga shi sai riga ɗaya na yanzu rigunan sa nawa mai girma memba. Ya hakuri mai girma memba kai ma ka kalli gidanka. Ai ba irin nasu bane ba. Yawwa ai yanda za mu ci zaɓe kawai. To yanzu don mu bar wannan me kuke so a yi yanzu? Ka zo da batu mai girma memba. My honorable member. Mai girma memba yanzu to hanyar da za a ci zaɓe. San yanzu mutane yanzu kaji ne he da tsaba. To ka ji abin da Alhaji Tajiri ya faɗa game da ɗan takararsu. To amma ni ina ganin idan har hakan ya tabbata, ai kamar wani sos ne na samun damammaki a gare mu. Gaskiya ne, Allah ne ya shi. Na yarda kwakwalwanka na ja. Amma fa idan ka lura da Tajiri, so yake kundume mu da mu da yaran. Zaman cewa abin zai kana dole sai ta hannunsa. To, mu dai 'yan kasuwa ne. Haka ne. Kuma duk abin da za mu yi, za mu zuba ne domin riba. Gaskiya ne. Kuma so muke mu ɗiba a gaba. Ƙwarai kuwa. To ni na da wata shawara. Na'am. Kamata ya mu janyo yaron nan a jikinmu. Mu ba shi dukkanin gudunmawa da ta kamata domin tabbatar nasara. Idan nasara ta tabbata, aka ci zaben, shi ya san cewa mun ba shi gudunmawa ta kuɗaɗe. Idan an ci zaben ba zai wanfatar da mu ba, ya san cewa mun ba shi gudunmawa mai tarin yawa. Sai yadda muka yi shi. Alai ne ya shi kenan. Ainihin yanzu haka maganar da kake yi. Na ba shi kyautar mota bus guda ɗaya. Wanda za su ringa yawon kamfen da shi da abokanansa. Masha Allah. Ka burge ni kwarai da gaske. Kuma ka yi abin da ya dace a inda ya dace. Haka ne. To amma fa wani hanzari ba gudu ba. Duk abin da za mu yi sai mun yi taka tsantsan saboda Alhaji Tajiri. Ka san ƙwallon shege. Ya san kan tsiya kala-kala. Ƙwarai kuwa. Idan ya san akwai irin wannan shirin namu na ƙarƙashin ƙasa, to akwai ta inda zai bullo mana. Kuma gaskiya zai iya ba mu matsala. Haka ne. Alai ne ya shi. Yanzu zan koma. To. Zan je yi tunani akan lamarin. Yadda zan bullo lamarin. To shikenan. Ina sauraron ka. Ka sami ina ciki wallahi. Na dan wani uzuri ne. Wato ai kuma da su abin da suka dauki siyasa sun dauki siyasa ita ce cin su, ita ce san su, kuma ita ce sana'ar su. Amma abin da ke so da kai bai kamata duk wani dan kishin kasa yi irin wannan ba, kamata yi a tsaya yadda duk kamata a yi. Ka gane ai. Ai ni dama ranka shi dade. Umarnin ka nake bi. Duk abin da kace ayi shi za a yi. In kace ayi, in kace mu bari mu bari. Ita siyasa da ka sani halacci. Tun mutumin da mata halacci, za ta yi halacci kuma zai ci moriyarta. Kuma haka ake so dan kasa na gari yayi, ba dan koyi ba saboda na basi koyi. Domin yanzu aka fara ta gida ce da aka buri, an yi bikin buri amma babu ranar rufe ta. Haka zan tafi batta, haka zaka tafi ka batta. Wannan igada, wannan igada, wannan igada ba gado ne kaman gadon da addini ya ce ai ba. Idan na bari wanne zai hau, kai man ka bari wanne zai zo. Saboda wannan abin da kai daidai ne. Ranka ya dade. Da akwai banoni da nayo da postoci zan bayar da su gudunmuwa, to amma ina ganin yanzu na fasa, ba zan ma bayar da gudunmuwan nan ba, ranka ya dade. A'a, kar ka fasa. Allah jagora. Ko bi amfani irin wannan. Wato abin da suke gaya maka wannan. Duk idan ka kula babu wani mutum da yake zuwa ya kama wani abu, na fa ga maka manta bayanan farko in ce ita ce sun ci sai su kullum me za a samu suke yi. Ai samun talauci ne. Haka za mu haƙura mu ganar da su. Ka gane ai, kai haƙuri ka ba su. Haka ake son dan ƙasa na gari. Abin da kace fa ai shi za a yi. Shi kenan. Dan majalisa ne dan kwarai ku na ji daɗi da na gan ku haka. Mai girma wani rabu. Na'am. Nan da kake kallon mu surutun matasa ne.
na tafiyar mubalaga naka muka taho nan wa'yansu ma nan wakilai ne kowanne a nan akwai mutu sama da mutum 1000 a bayansa muka zaɓo kowanne da muka tantance ko ina duk wani lungu da sabo muka ɗauko wakilansu don mu zo mu ganka ka kanmu magana da kai mu gaya maka kome ka tabbatar da duk shawarwarin da ka bamu mun ɗauka kuma mun aiwatar da duk abin da ka ci yin wayannan matasan gaba ɗaya. Da kuka ce? Salamu alaikum. Gaskiya na yi matukar farin ciki da ganin ku haka. Kuma abin da ya ƙara min farin ciki shine na yanda kuka ɗauko ɗan uwanku matashi Ubalaga naka. Kuka yadda cewa jagoran ku ne kuka yadda cewa za ku zabe shi ya zama shugaban ku kuma wakilin ku a majalisar ƙasa. Na tabbatar da cewa Ubalaga naka zai tsaya iya bakin kokari wajen inganta rayuwarku. Da duk hanyoyin da zai bi domin ku matasa ku tsaya da kafafun kuma shigowar ku harkar siyasa fa yana da matukar muhimmanci saboda mu shekaru sun ja tunanin mu ba irin naku bane ku za ku yi tunanin abubuwa na ci gaba mu kuma tunanin mu kullun irin na da ne saboda haka muna farin cikin da shigowar ku mu ku za mu ja baya mu bakku kuna shigowa sai ku gaje mu a dora a kawo kasar nan canji ba irin yanayin da ake ciki a yanzu saboda haka mun gode a Ubale wannan magoya bayana kamun yi munna kwari da ganin su saboda dazu muke muna gama mitin ga umar leader nan da ake tattaunawa kuma abin mamaki ma ga mata ma na ga su Hajara nan duk ana kaiwa ana kawo wannan yayi daidai idan kun gama kafance ka zo gida ka same ni da yamma kafance ni zan gaya ma wata magana za mu tattauna sannan zan ba da sako a ba matasan nan a kutun da akwai wakilan mata a cikinmu ga wasu matan ga wasu kuma suna ofis a zaune ya kamata woman leader ta dan ce wani abu dan sako ya isa duk da mun san irin kokari da woman leader take mata na gida da ko ina suna samun sakon tana iya raba komo a can kofi wani zuba har taliya ta kan kudin tawayi take kusan da abin da zan ce ranka da ya riga yayi bayani sai dai a matsayin ku na matasa ina so in ƙara ba ku ƙarfin gwiwa ku ƙara yin ƙoƙari sosai wajen koya wa ɗan takarar ku baya. Mata ga mata suna su baki faɗa ba tanade da kuka yi wa mata wanne kuka yi ga akwai tanade sosai na mata saboda mata ba na jin mu mata yan alƙawari ne mata yan halaka ne idan mata ta tana kai ma abu da gaske take saboda haka ba na jin kuyoyi kuma kai ma za ku bayar na raba shanu da kiwo ko da kaji za mu kuma ta jari sako da ba mata jari muna godiya samari fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shirin. Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse. Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki. Ba zai yi mu ringa zuba idanu ana kenta harbin ƴaƴanmu da jikokinmu. Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza. Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda. 'Yan sanda? Asana! Me kake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake gani? Dukkan ruwan da kuke bi ba su ishe ku ba sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka? Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba. Abin da za ki mishi na tona mu asiri na shi. Executive producer Hayatuddin Yakubu. Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba? Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba. Tambaya, horo, ko bara. Cikin addinin musulunci haramun. Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko? Kin manta abin da na gaya miki a baya ne? Ka san abin da suka aikata? A sababi suka yi fyaɗe fa.
ƙarya san muku? Subhanallah. Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa. Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya. Allah da ka. Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To ji abin da ka ga damar yi kai na gaji. Ki ci ubanki. Ni kace zagi? Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gari. Producer Yakubu Gwammaja. Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kadai ya rage wanda ban ji a cikin Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. majalisa ne dan majalisa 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 ne dan majalisa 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 ne dan majalisa dan majalisa dan majalisa dan majalisa dan majalisa majalisa dan majalisa dan majalisa ne dan majalisa dan majalisa dan majalisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To kun ga mu a wannan jam'iyya ta mu mai albarka Allah ya taimake mu tunda mun kamo dan albarka ga masu. To yanzu ya zami da sauran kadangarin bakin tulu suka rage. Ai ina ganin Mr. Chairman sa, we have to throw them out of this party with immediate effect. To amma ina ga ai ya kamata mu bi su a hankula. Kun ga fa yanzu zabi ya kusa zuwa. Mu bari sai bayan zabi sai mu duk abin da zabi. Kai, ba za mu bari sai bayan zabi ba. Ranka ya dade. A wannan lokacin za mu yi duk abin da za mu yi. To Umar Lida me kike ganin za a yi? Umar Lida wadda tubu. A bani dama. Zan kulla tuggu da kutun gwila idan har suka fada ko cewa muka yi belbela baka ce to ba za su musa ba. Umar Lida kin san Umar Lida Umar Lida ta san kan ya kiya. Amma wannan abu da gaskiya ne mu banta su. Dan Allah ku daga kafa da Allah ne shi. Allah mai kudi. Allah ya fi jagora. Kaga hakan ai yafi. Mun yi a rubuce ya sa hannu mun sa hannu. Ko da Allah ya sa ya kai kujerar nan giya mulki ba za ta kwashe shi. Ya manta da wannan alƙawarin ba. Yaron ne ce bai san abin da muka yi masa ba. Tajirin kuɗi ɗan mamma. Sawon keke ba wuyar ganewa. Bari. Yadda duk ka dama ko kuna da kuɗi haka za a yi. Shi yasa ka amsa sunanka na jagora. Gaskiya ne. Gaskiya ranka ya daɗe kai mana zaɓi na gari. Kuma idan ka duba yaron nan baƙo ne a fagen siyasan nan. Makaho ne. Baya ganin gabansa. Yadda duk muka kama hannunsa haka zai ce. To ranka ya daɗe na yi wani tunani. Idan muka ci primary election zan yi empowerment na mata. Kasan mata suna ba da gagarumar gudunmawa a fagen siyasa. Amma sai kaga ta hanyar cin gajiyar idan an kai gaci su ne koma baya.
to zan bujiro da tsari. Wata za ta samu keken ɗinki, wata za ta samu injin malkaɗe, wata za ta samu inji na murzar taliya, wata kuma za ta samu kuɗi da hannu domin dogaro da kai. Wannan tunanin naka ya burge ni matuƙa gaya, kuma na ji daɗin sa domin mata su ake bari a baya ko a harkar siyasa. Salai mai kuɗi za su fito shi zaɓe, kafin kuma da an ci zaɓen za su taɓa amfana ba in ba mai tsananin rabo ba. Shi yasa a kullum ku 'yan kasuwa, a kullum nake ba ku shawara, in dai an zo buga gaggar siyasa kar ku yadda ku bar wani ɗan siyasa ya kashe kuɗinsa. Ku kashe kuɗinku a cikin tafiyar, domin kashe kuɗinku a cikin tafiyar riba ce ga al'umma. Shi ɗan siyasa in ya kashe kuɗinsa ba a taimake shi ba, to da ya tafi manta yake da kowa. Duk abin da ya samu a jalitarsa zai ajiye sai ya mai da wannan kuɗin da ya yorance ko ya sai da gidaje sai ya fashi. Shi isa ga ana cikin ƙaƙa na ƙayi. Na jagora. Na jagora. Na jin. Ka san mu dama kasuwancin da riba muke yi. Na dole. Kuma idan har siyasar mu ba mu yi ta irin wannan bijire ba, mu kawo ka mu kashe ma kuɗin mu ka tafi ka dawo ka kawo mana kuɗi da namu da ba namu ba duk mu handame mu nan ne. Idan Allah ya sa an ci ramu da shi zan yi mata zan sa akalla wacce ku zaba dukkanin matsalolin da za a tara mata ɗari a kotu. Wata za ta sami yin da wata jari a nuna ka san mata suna ba da gagarumin gudunmawa a wajen siyasa. Wallahi dalili suna da idan mace tana yi idan ba ta yi ba ta yi, don haka wannan karan za mu mai da hankali. Alai na yashi baka taɓa burge da tunani mai matuƙar muhimmanci irin yau ba, saboda alai mu kudi mata su ne wahalallu a hannun sha'ani. Mata su ake yaudara, mata su suke fitowa zaɓe, mata su suke duk wata gudunmawa, amma daga ƙarshe sai ga an fule su da su ne kuma baya ta hanyar cin baji wa ma wannan tunanin naka na goyi da bayan shi. To shi ke da Wale, kana lafiya? Ya gajiya? Ma'adalla. Kai kaɗai mu zauna, shawara ce zan baka. Ka san siyasa ba amana a ciki. Duk inda kake tunanin za ka kai amanar ka, to a nan lokacin a ƙoƙari a karya ka. Ina baka shawara kafanci ne a mu'amalar ka. Da yanzu da za a ci zaɓe da bayan kuma an ci zaɓe. Kar ka ɗauki shawarar mutane barkatai. Kana ji na? Ka ɗauki shawarar mutum biyu kawai. Su ma mutum biyun wanda suka girme ka. Misali kamar mahaifinka da ya haife ka. Kuma sai misali sai ni. Duk wanda zai baka shawara bayan ya mune sila, mune muka ɗauko cancanta ka, mune muka doke kowa muka kori kowa muka ce sai kai, to wajibi ne duk shawarar da wani zai baka ka ture ta a gefe, ba shawarar arziki ba ce. Amma na yi imanin mahaifinka ba zai baka shawara wadda za ta cutar da kai ba, haka ni ma za ka ba zan baka shawara za ta cutar da kai ba, domin ina da ɗa abokinka ne wanda zan iya cayi takarar, amma na ce yi, amma kai na ɗauka saboda na fi yadda ka fi cancanta kuma za ka taimaki mutane. In dan buƙatar kaina ne yan ce ɗana yi, ba mai ce min a. To amma saboda tunanin cewa za ka yi adalci kuma kai mutum ne wanda za ka ji magana, da abin da muka ce ma za ka yi kawai, ka kau da kanka, da abin da muka ce ma yi kawai ka yi, kar ka damu da kanka. Mu za mu yi komai insha Allah rabbi. Insha Allah kar ka damu, mu za mu sa masu kuɗi su kewaye ka, ke ma shi dama har ka kai wannan kujera insha Allah. Na gode sosai. Wannan gaskiya ne ranka, insha Allah zan kula sosai kuma zan yi duk abin da kake so insha Allah. Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji, ku yi haƙuri ku bigi kirji, da abin da baki tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa dan majalisa, dan Allah ku daga kafa dan majalisa, dan majalisa.
Na ji daɗi ƙwarai da na ranka don na yi farin ciki da wannan kiran da kai. Allah ya sa da ka zo ne da niyyar jin na ƙudurinka na soyayya da kake yi. Wannan wace magana kike? Kamar ya jin mai ƙudurin soyayya. Na riga na faɗa miki cewa Ubala yana soyayya da Sahura. Ni kuma ina soyayya da ke. Kin san fa Sahura, kin san fa Ubala abokina ne. Sahura kawai ce. To maslaha na zo miki da ita tsakanin ni da ke. Ni yanzu abin da nake so shine ki haƙura ki bar wa Ubala Sahura ni kuma Musa ke dala mai. Aha, rediyo na kunna. Ban gane ka zo ka ishe ni. Gaba ɗaya inda ake nuna maka kai ba a nan hankalin kai ba wai kai wani irin yayi ne da kai. Kaga, ka san me nake so da kai? Babu abin da ya dame ni da soyayya da take tsakanin Sahura da Ubala. Saboda tun kafin Sahura ta ce tana son Ubala ni ce nake son. Kuma Sahura banza Sahura wafi dan wata Sahura shikenan sai in haƙura da burin rayuwata. To abin da nake so. To, abin da nake so. Ka numfasa. Ai son musu wani koshin wahala. Abin da nake so da ke haƙura ki bawa Sahura Ubala in kuma mu daidaita da ke mai aure za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali amma ba daidai bane ke kawai ki ce ni ma abokina ne amma a ce kina son masa wani ki gane abin da nake so ƙawata uwata ce sai aka ce saboda ita ƙawata ce shikenan sai in haƙura ita in ban mata to Sahura abin da yasa ma nake dan daga mata kafa saboda duk cikin ƙawaye na ba mutum ne kirki irin ta amma da irin sauran ce da na kalli cikin idan ta na gaya mata wace ce ne ka san dai reza a kyau ne da ni ba ka san hali na sai dai ka faɗa wani ba wani abin da zai sa saboda Sahura na son Ubala in janye sai dai kai zan baka shawara ka janye dan da ka zo man ka zo ka taya ni yaƙin neman soyayyar abokinka ce ashe nan kanka ka kawo geme ba kunya wai zo ka ni a haramu ko dai ka fita a ido na in rufe ko dai hankalin ka yi mu ki tsaya ki ji dan Allah ki tsaya insha Allah na son yana hanya saboda mutum ne shi wanda in ya faɗa da izinin Allah ya ci baya so bismillah shigo mana shigo alhamdulillah Mr. Chairman bari da zuwa bismillah so alhamdulillah wanda muke jira gashi Allah ya kawo mana shi babanmu a siyasa jagoranmu a siyasa abun alfaharinmu a siyasa wannan shi ya koyar da mu yadda ake siyasa mutum ne mai gwagwarmaya mai haƙuri idan ya alƙawari baya karyawa saboda haka alhamdulillah abinda za mu ce wa ciyaman sai dai mu ce alhamdulillah mun gode to alhamdulillah yan uwana kafin mu fara gabatar da abubuwan da za mu yi ya kamata mu fara yin walima saboda dawo wannan jam'iyya namu na PPK mai albarka a gabatar musu da kayan walima majalisa ne dan majalisa. Ya musan da zuwa. Ya yi wannan. Ya kokari. Ya siyasa. Kai Allah shi kenan. Dan majalisa. Dan majalisa ne dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Dan majalisa. Nazari da duniyan nan tana wucewa mai hankali in zai ya aiki yana tunawa halin mutunci dan adam shi yake gudawa kaga mutum a rana kai mai to alhamdulillah sai mu dalla abin binci daya kina barki kuma ya kai ki kuma yanzu ina muna nan mun gare kokarin ka dan kafe da shi fama na yawa zamana sun taimakawa al'umma da sintina da fitilci sai baya dan majalisa ne dan majalisa dan majalisa dan majalisa dan
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba. Yaƙi da gaskiya ɗan mutum ba zai nasara ba, ka riƙe ta alamai kiya ba sa cimma ba. Ga ɗan majalisa ya fita ya yi wa makiya ba zata, ko gan shiga shi nan ɗan majalisa ko ɗan matsa ta nan. duk sai idan mun gama siyasa mun ci zaɓe shi duk ni zan yi sabbin ba da sabbin mutum ma ni zan gabo mutum kuma ci zaɓe ni zan yi ciki da ita ba da kawai ba saboda sakamakon abin da ke nan kuɗe mutum zaɓe za a yi wannan kuma wannan musamman ne wanda a ce wai ta ne in buɗe maka sai ka bai kamata ka sha a roba ba sai a ɗan zuba a kofi shine wannan ma ai girmamawa ce gaskiya ne gaskiya girmamawa ce ya isa ya isa to a ce man ka sha mana salamu alaikum wa alaikum zan dan yi magana ta rabin saka PKK alheri PKK alheri Allah duk mu da alheri ba mai jama'a salamu alaikum wa alaikum assalam bayan mun yi salama irin ta addinin musulunci za mu shiga sana'a mu siyasa sana'a ce ni ma gade ta ne wajen kakana babana igada ni ma kuma na gaje ta gashi har girma kama ina yi ba kuma zan daina ba wannan ita halika da kuke ganin ta Umar Lida ba zan ce Allah mata albarka ba sai din ce ta yi kyakkyawan kokari domin albarka da mun ta gama ta kuma abin da ya ba ku mamaki kundula ban bata ba duk wannan taron tabi da shauran abin da ke a baya so kan Umar Lida ne miki godiya ku tafa mata saboda haka ni yanzu ba abin da zan ce anan za mu zo mu sa wannan jam'iyya a gaba da ita sai mun ga abin da ya ture buzu nadi sai dai godiya mara iyaka ai ana jiya ko sannan magana ta biyu da in sake gaya muku wannan yarinya domin girma na ne yau taso da girma na ne taso in gaya muku wannan yarinya da mutum asalin da mai ita yar baiwa ce daban take da mata domin abin da take yi namiji ma bai isa yi ba abin da sai na gaya muku haka saboda yarinya abin da sai na gaya muku haka saboda makota muke da su a gaba na kai babata ma ba ita ba Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Saboda haka ba abin da zan ce mata sai dai godiya. Makotaka ta yi. Sannu ciyama. Sannu. Alhamdulillah Allah na gode maka. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa. Dan majalisa ne dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa guga ya hanawa. Dan adam ba a iya mai ko an yi ma ba ya yabawa sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya ba ya faɗawa kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa to bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa wasu ne su kadai suke son dan bishiyar da sun kadasa ba dan al'umma suke ba ba dan ci gaba suke ba to mene ke faruwa dan majalisa to mene damuwa da dan majalisa
Dan Allah ku bar shi kunje ba ni san ku ba mu furji